Beats Karama Records. Usman mai guwa Asiyar Rabi'u Nuya masarki Isa haƙe Ibrahim mukutar ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sallama irin ta addinin musulunci a gare ku masu sauraro maza da mata. Ina so ne amfani da wannan dama domin tallata muku wani shahararren album mai suna Baiwa daga Allah, wanda ya kunshi nishadantar da ku, faɗakarwa tare da wa'azantarwa. Usman ne na ku Aisa mai goma soya a gona kulera. Usman Aisa mai Ni ne na kudin nan SL Rabi'u ga amona. SL Rabi'u Araban kaza ka ciri wayan masarki ban musa ba. Nuhu M Sarki Dani da masoya nin isa gaba za mu rabe ba. Ishaq A Ibrahim Yawan zai kai sai dan magori hakan mukutar MK na gano. tare da Muktar MK. Baiwa daga Allah yana nan tafe zuwa gare ku. Kada ki bari, kada ka bari a baku labari. Ka nema, ki nema domin nishadantarwa, wa'azantarwa tare da faɗakarwa. Baiwa daga Allah yan uwa.